A cikin ƙauyen Kuraha akwai wani daji da ake kira dajin aljanu. Duk wanda ya shiga cikin dajin bayan faɗuwar rana zai ji muryoyi suna kiran sunansa, suna jansa cikin zurfi har ya ɓace gaba ɗaya. Wata rana da yamma Aisha, wata yarinya mai shekaru 17, ta kasance tana da ƙwarin gwiwa. Ta ƙalubalanci abokananta da su shiga wannan dajin. Abokanta Musa da ƙanwarta Halima suka amince ba tare da musu ba. Suka tunkari wannan daji yayin da rana ke bacewa tare da fitilu a hannunsu. Da farko dajin ya yi shiru sosai, ba sa jin komai sai takun ƙafafuwansu. Akan busasshen ganyen bishiya. Amma ba da daɗewa ba suka fara jin muryoyi masu rauni suna fitowa. Muryoyin nan suna cewa, Aisha, cikin muryoyi masu ban tsoro. Musa ya ɗaca ya ce, kun ji wannan? Aisha ta yi dariya cikin ƙwarin gwiwa ta ce, iska ce kawai. Musa, kada ka tsoro. Amma fuskar Halima tana cike da tsoro. Ta ce, a'a, ba iska ba ce. Muryar nan ta san sunayenmu. Muryoyin suka ƙara ƙarfi, tsoro ya kama su yayin da suka rungume juna. Muryoyin sun zama kamar wata waƙa mai ban tsoro. Zauna tare da mu har abada, in ji wannan murya. A take Halima ta yi ihu, ta nuna wata halitta mai fuskoki masu ban tsoro suna fitowa daga cikin duhun daji. Halima ta fara kuka tana cewa, me ya kawo mu wannan dajin? Cikin tsoro suka juya suka fara gudu, amma dajin ya zama mara iyaka. Duk inda suka yi ƙoƙarin tserewa, bishiyoyin sun rufe su. Muryoyin kuma suka ƙara ƙarfi. Musa ya fada ƙasa, kuma yayin da Aisha da Halima suka juyo don taimaka masa, halittar ta bayyana a kansu tare da wani irin murya mai ban tsoro. Ta yi tsawa. ba za ku iya tsere mana a cikin wannan daji. Cikin ƙarfin hali Aisha ta jefa fitila kan halittar. Gilashin ya fashe kuma wutar ta haskaka dajin. Na ɗan lokaci tana bayyana fuskoki masu tsoro da yawa a cikin bishiyoyi. Aisha ta yi ihu yayin da dajin ya haɗe su gaba ɗaya ba tare da wata alama ba. Ba wanda ya sake ganin sa Aisha da Halima, amma a daren dajin ya yi shiru, za ka iya jin sunayensu cikin muryoyin. Musa ya tsaya cak yana haki da ƙarfi ya ce, ba za mu iya ci gaba da gudu ba. Mun maƙale, dole mu tsaya mu yi yaƙi. Aisha ta ce, mu yi yaƙi? Da me za mu yi yaƙi Musa? Mu yara ne kawai. Amma Musa bai saurare ta ba. Ya ɗauki wani reshe mai kauri wanda ya kama da wuta a cikin wannan dajin. Musa ya matsa kusa da Aisha yana riƙe da sanda don kare kansu. Musa yake tambayar wannan halitta, me yasa kuke tsorata mutane? Halittar ta yi wani irin dariya mai zurfi, tana tsallake bishiya ɗaya zuwa wata cikin hanzari. ba za mu jawo ku ba, amma da zarar kun shiga ba za ku fita. Wannan wurin mutane kuma tana Halima ta kalli Aisha da Musa, hawaye suna gangarowa daga idanunta. Dole mu bar nan, wannan abu yana nufin kashe mu zasu. Halittar ta yi tsaye a gabansu, tana riƙe da sanda mai duhu mai ɗauke da irin haske mai tsoratarwa. Aisha ta yi tsaye da fitilarta a hannu. Zuciyarta tana bugawa, amma ta yi tsayin daka. Ba za mu miƙa wuya ba, ta furta da ƙarfin zuciya, tana kallon halittar. Idan wannan shi ne kawai hanyar tsira, za mu yi yaƙi. Musa ya ɗauki wata sanda mai ƙarfi daga ƙasa, yana kallon cikin idon halittar. Mun fi ƙarfinka, in ji Musa.
Halittar ta yi wani irin dariya mai tsoratarwa tana kallon su tare da furta. Yaƙi ba zai taimake ku ba. Wannan wurin ya riga ya kasance nawa. Musa ya yi magana cikin tsoro mai haɗe da ƙarfin zuciya. Ba haka ba ne, ba za mu barka ka ci nasara a kanmu ba. Ya kai hari da sandarsa, yana kai duka ga halittar, amma lokacin da ya kai wa halittar duka, sandar nan ta ratsa cikin halittar nan kamar iska. Sai halittar nan ta yi tsalle zuwa gabansu. Da sauri mai ban tsoro, Aisha ta ɗaga fitilarta, tana haska wannan halitta. Yayin da wannan halitta take ja baya, Aisha ta ce, haske ne sirrin. Aisha ta furta tana kallon yadda halittar ke kaucewa hasken fitilar. Ta juya ga Musa da Halima, daga fitilunku kai haske gare ta. Musa ya ɗaga sandarsa yana nan take halittar ta fara narkewa kamar hayaƙi, tana barin muryoyi masu kuka a cikin iska. Sandarta ta faɗi ƙasa tana rushewa zuwa ƙura. Bayan haka dajin ya koma ya shiru, wani haske ya bayyana daga cikin duhu yana nuna wata hanya